da ka ambaci mutum da laifin da yana ma aikatawa, to wannan ambatonsa matukar kasancewa in ya ji wannan abin baya so haramun ne. To kenan musulmi wanda dan uwansa musulmi ya kubuta gabarin harshensa, in ji manzon Allah, kenan baya aibata shi, baya cin mutuncinsa, baya mai kazafi, baya mai ƙarya ya faɗi maganan da bai ma san da ita ba, baya kuma yada an ce a kansa. Irin halin mutanenmu a yau, za ga wani ya ga magana a social media ko wani abin da kama da wannan, kwatsam iya ganinta gaggawa yake ma ya yada ta. La ilaha illallah. Za ga dan uwa musulmi wani abu ya faru akan wata ko ya mace, an mata ko fyaɗe ko an mata wani abu, ko kuma dai wani mutum da shekarunsa ya shiga wani gida ko abin da ke kama da wannan, ko kuma dai an kama wasu misali budurwa da saurayi suna wani abin da bai kamata ba, madadin a kai su inda za a hukunta su, to sai a zo ana yada su, ana cin mutuncinsu, ana tsine musu a social media, wanda wannan abun haramun ne. Zaka kuma ana yadawa, to duk wanda ma yayi sharing din wannan abun shi ma fa ya shiga, don kai in an maka wannan abun ba zai faranta maka ba a rayuwarka. Kuma ita waccan nan baiwar Allah ko shi wannan mutumin ko shi wannan dattijin iya da 'ya'ya, iya da iyalai, in ma bayi da su a yanzu, nan gaba ai zai haifu, nan gaba ai uba ne, nan gaba ita ma uwa ce, to za a fa ije wannan abun. Duk lokacin da wani abu ya taso sai an haska wa duniya cewa ga halinta, haka ka shigar mata haƙƙinta. Kuma musulmi abinda annabi mu ya koya mana shine ka rufawa dan uwanka musulmi asiri, in ji manzon Allah. Har yake cewa duk wanda ya rufawa dan uwansa musulmi asiri, to Allah zai rufa masa asiri gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarshen haƙƙi na farko da muke magana akai, haƙƙin sallama da kuma mai da sallama. Da kun ga an ce musulmi shine wanda dan uwansa musulmi ya kubuta gabarin harshensa, mun dan yi bayani akan wannan. Sai abu na biyu, musulmi shine wanda dan uwansa musulmi ya kubuta gabarin cutarwansa da hannunsa. Wannan ma abu ne mai faɗi, ba za ka mai sata ba sam, ba za ka fake ka ɗauki abinsa bai sani ba, wannan haramun ne. Kuma duk wanda ya wannan ai ya shiga haƙƙin dan uwansa musulmi. Abu na biyu, ba za ka dake shi ba, ka dake shi haka kawai ba laifi ba, mana ba da haƙƙin shari'a ba, ba za ka mai wannan ba. Sa'annan abu na uku, ba za ka ɗauki hannunka ta hanyar makami ko bindiga ko wuka ko adda ko wani abu ka kashe ɗan uwanka musulmi ba. Haka duk wannan ta wace hanya ake cimma waɗannan ababen? Da hannun ɗan adam. Shi yasa Allah ya bawa annabi a dunkulalliyar magana, shine ya faɗi magana ganta a dunkule a mulmule amma kuma da faɗin ma'ana. Haka kawai cewa bai al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kubuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa, in ji manzon Allah. To haka mun faɗi maganar harshe a takaice, to hannu kuma iya kunshe da ababe masu yawa shi ma. Kamar yadda muka faɗa, ɗaukan kayansa kaga haramun ne, cutarwa ne. Sannan dukansa ka dake shi haka kawai ba da haƙƙin shari'a ba, shi ma haramun ne. Sannan uwa uba, a waye gari a ce ka ɗauki hannunka ka kashe ɗan uwanka musulmi, kaga wannan lalle kan ka ɗauko kanka musibar da Allah ta'ala shi kaɗai san wannan musibar. To kenan a sai duk musulmi ya kamata yana ji a zuciyarsa ɗan uwansa musulmi to zai kubuta ga barin sharrin harshensa da kuma barin sharrin hannunsa. Hasali a wannan yadda muke rayuwa a yanzu, za ga kashe-kashe sun yi ababen sun yawa kwarai da gaske. Za ga musulmi ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa, zaga musulmi ya ɗauki makami ya yi rauni wa ɗan uwansa, zaga musulmi zai iya ɗaukan wuka ya cakawa ɗan uwansa, wanda abun ya gangaro har ya fada hannun iyaye mata. Zaga mace hasbunallahu wa ni'mal wakil ta ɗauki wuka cakawa mijinta, ta ɗauki wuka ta cakawa ma'ana ko kishiyarta ko ƴar kishiyarta, ko ta ɗauki ƴar kishiyarta ta danna a rijiya ko ta sa a wuta ko ta sa mata ruwan zafi. Duk wannan alama ce da ke nuna cewa yar uwarta musulma bata kubuta ga barin sharrin hannunta ba a rayuwa. Bar bangaren yankin nafin da muke ta magana akai, bar bangaren